Dole ka iya turanci because turanci is an international language wanda ana sa ran iyayenka suna sa ran cewa ba su haifi matsiyaci ba, sun haifi mai kuɗin da zai dinga business from Dubai to American. Kuma zaka dinga turanci ne ba Hausa ba. Shugaban kasa bai da wannan laifin saboda baku fito kun nuna mai baka aikin ka ba. So no one should blame Tinubu for what is going in this country. To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne wannan magana da ne muke ba a fara ba sharar fage ko sharar fage wallahi ba mu fara da ke ba. Akwai wata yarinya da ita ma na ga bidiyon ta yana trending ana ce mata Maryam labari na ne ko menene. A farko ke shortly ne zan muke bayani kawai ba zan tsawaita bayani akan ki ba. Domin ke magana da kika faɗa kurin tambayoyi ne zamu muke kuma sannan in kin ba mu amsa sai a dawo a ci gaba. Kin ce ya kamata mutum a kai shi makaranta a gidansu, an kai shi makaranta dole koyi turanci, in ya koyi turanci shine in ya iya turanci shine iyayensa ya tabbata ba su haifi mutsiyaci ba. Ma'ana rashin iya turanci kamar mutum mutsiyaci ne a abin da kika faɗa. Good, to yayi daidai. Tunda ke na ga ina jin kwakwalwarki akwai motsi a ciki, mu mata mu haka. To abin da ke faruwa abin da nake so in gaya muke ke da Allah abin da muke so mu tukunna kafin mu fara game din mu fara abin nan din da ke mu fara shiga dabi din na musamman. Da Allah muna so ki kawo mana certificate na kakakki wacce ta yi babanki. Muna neman certificate ɗinta na primary da secondary da university in ta yi wacce ta yi babanki kenan farko. Bangaren babanki kuma wacce ta haife ta ita ba ma neman certificate, turancinta muke so ki ɗauko mana a waya gata tana yi sai mu ji kalar turancinta sai mu san cewa lissafin kin fara shi daga gida. Idan baki iya kawo waɗannan dalilan ba baki ka certificate na primary wanda ya haifi babanki ba ko wacce ta haifi babanki ba, na primary da secondary da jami'a baki kawo ba, to kin ga tun daga nan gurin ashe waɗanda suke za a ɗora musu tsiya wato daga gidanku suka fara. Domin abin da kika faɗa ne shine ne mayar miki, ni ba zagin ki ne ba, ke kika ce wanda bai iya turanci ba matsiyaci ne. Kin kuma manta asali inda Najeriya waye ƙasa ce da ta gane cewa koyan turancin Ingila tsiya ne. Domin dagewa sai an koyi wannan turancin a Najeriya shi yake nuna cewa har yanzu mulkin mallaka ake yi wa mutane. Ƙasashen da suka ci gaba ki je in baki da lissafi ko in baki da history ki je ki duba ki tabbatar da abin da zan gaya miki yanzu. Duk ƙasashen da suka ci gaba da a duniya yaren ƙasar su suke ba sa yaren wata ƙasar. Ki je ki gani Rasha yaren ƙasar su suke yi. Ko an gaya miki Rasha turanci suke yi. China Chinanci ake yi, ba a yin China. Kuma ba ruwan dan China da dan bai iya turanci ba, duk duniya da inda ya zagaya sai yayi kasuwa. Abin da zan rufe miki da shi, ni mutumin Kano ne. Ki je kaso kantin Kwari, ki je kaso Kurmi, ki je Sabon Gari Market. Akwai duka waɗannan kasuwannin akwai hamshaƙen masu kuɗi da na sani wallahi ko sunansu ba su iya rubutawa ba. Kuma ko gidanku ko da a ina gidanku yake, ko da a Maitama gidanku yake, ni na san a Kano a kantin Kwari da Singa da Sabon Gari akwai wanda ko sunansa bai rubuta ba sai ya siye, in a Maitama kike wallahi na san zai siye layin ku gaba daya. Kuma duk bai iya waɗannan abubuwan ba, kuma yana yin kasuwa. Akwai ɗan kasuwar da na sani ma in har da turanci zaka zo siyan kaya gurin sa ma baka isa ma yi magana da kai ba, sai ka je ka ɗauko tafintin da ya iya wasa saboda ya isa ya kai. Ke in ba da kikiya bace ba, ya kamata ki gane mutum nawa suka iya turanci a yanzu ga qualification nasu na turanci. Sun yi English a literature duka sun riga sun kware, in ana maganar turanci ba sa'ansu, amma aiki ya gagare su, ba su samu aiki ba. Ba su da jarin da za su yi kasuwancin. Ke ba da kikiya dabba ba ce, ke kin yi tsammanin inda ya turanci shi kenan magana ta riga ta kare. Ai larabci ne ma yake mata ki fito kiwo mutane shelar ya kamata su iya. Saboda mu musulmai ne kuma ke ma ina tsammanin kamar musulma ce ke. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa ku so larabci ku iya larabci saboda abu guda uku. Na farko larabci shine yaren Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu larabci shine shine yaren yan aljanna. Shine yaren da za a yi ranar gobe kiyama kuma sannan larabci da shi aka saukar da alkur'ani. Annabi ya ce to saboda wannan abun guda uku a so larabci. Ni na yi tsammanin ma da kina magana yare larabci zaki. Yau duk wani yare in ba larabci bane ko da Hausar da muke yi ne ai sunansa labari. Sunansa shirme, ba yi da wani asalin da ya isa a zo a kururuta shi. Mu zaki wa shirme? To a hirɗinki yanzu wannan so mun taɓa ne wannan magana da ne muke ba a fara ba sharar fage ko sharar fage wallahi ba mu fara da ke ba. Abinda nake so da ke yanzu ki kawo certificate na babarki wacce ta haifi babanki kakakki kenan, na primary da secondary da jami'a. Ina so ki rike wannan, in kin kawo sannan ki dauko mana boys na wacce ta haifi babarki turancinta muke so mu ji, sai mu gane cewa lallai tun da gidanku kangaren ne wajen turanci, lallai ta tabbata ki ce duk wanda bai iya turanci ba lallai tsiya za ta bi shi. Wassalamu alaikum.